rana da jari ina yin haɗa kamar ƙwara 20 a rana. Dan masan rediyo su ne lamba daya, na yi sauraro ni ma a sanna ka sha labari. Sunana Muftahu Imran Randa. Garinmu shi ne Randawa Jammani, sai unguwarmu kuma bayan Barmi Abuja Quarters. SS1 ne. Gaskiya daman can gidanmu na tashi na ga ana yin wannan sana'a, kuma daman can kakanmu yana aikin wuta, sai kuma baban mai shi ma ya gada wurin babansu. Ni ma na ga ni ma abin ina son in rika yi, sai na zo yana haɗa irin wannan hituna. Ina zuwa yana haɗa, sai na ga kuma yanzu matsalar wuta ake yi. Yanzu ina iya samu batir haka a rika mai caji, ko da mai caji zai iya kwana 2 da hasken shi, tunda mutane da yanzu ba mai iya zama da suke yanzu. Ya sanya yanzu ga matsalar wuta da mun garin na ana hawa da ita. A rana da jari ina yin haɗa kamar ƙwara 20 a rana, da akwai jari. Wani lokacin ina saida, wani lokacin kuma ina saida kamar ƙwara 1 ko 2. Wani lokacin kuma duka nake saida. Ko riga kun yi zarci, al'ina ya yi jama masu aiki na gaske. Bangaren yin jama ko riga kun yi zarci. Jama'ar Katsina da kewaye albishirinku, kamar yadda kuka sani lafiya uwar jiki ce kuma babu mai fushi da ita, don haka ne ma Al-Inaya Hijama Basic Services suka zo muku da ƙwararrun ma'aikata da kuma kayan aiki na zamani don yi muku hijama don samun lafiya da ikon Allah. Hijama tana maganin ulcer, hawan jini, ciwon siga, sarkewar numfashi, ciwon ciki, ciwon kai, matsalar al'ada, ciwon iska da dai sauransu. Domin neman lafiyar ku da ta iyalanku, sai ku garzayo Al-Inaya Hijama Basic Services. Sanin aiki rage wahala. Suna nan a Hayyama da Kiwai, Kidis Roundabout, daura da gidan mai na Kokiya a nan Katsina. Domin neman ƙarin bayani za a iya tuntuɓar su kan lambobin waya kamar haka: 070 58 08 67 28 ko kuma 070 66 20 01 23. Al-Inaya Hijama Basic Services, kula da lafiyar ku a koda yaushe. Masu ciwon ciki da kai sukan zo bai zama Al-Inaya Hijama, wanda an yi na sihiri yana yin hijama. Al-Inaya Hijama. Ana saida ta wani lokacin kana yanka cewa mutum 1,500, wani na cewa 1,000. Da rana wani lokacin yana yin amma sai zuwa irin wurin da marice da daddare ma na hita da daddare, saboda lokacin mutane sai gana haskenta. Tana ɗaukar zuwa awa 5-6, amma aka yi sa'a tana kai awa 7. Yawanci dai ana yin amfani da batirin kwamfuta, amma yawanci ana yin da na sil na Android. Ina zuwa kasuwa haka Santara, ko kuma in je nan wurin masu gyaran wuri in su, ko in je nan wurin abin kalla titin Sarki Bish haka na zuwa yana so.
gaskiya saboda lokacin mutane na abin gana ko mutum ba zai saya ba yana taimaka mana yana bani wani ya ban 500 wani ya bani 1000. Wasu ma kawai haka na yin sima addu'a wani bai da halin da zai bani wani abu ya dai ma addu'a ya ce Allah ba ni sa'a. Gaskiya ba wanda ya taɓa wani dai ko a ɗan yi man complain ɗin wani lokacin bai yi riƙon caji ba ko kuma kebul ɗin ko wani abu bai ba cikinsu.